sha bamban haka zama haka nan a zaman tafiyar ma an sha bamban zan ga kakanninka baka wata kila idan ka rayuwa hannun kakanninka baka taba ganin da kake yau kakanka ta tafiya ce ba ko baka taba jiran da an ce yau kakarka an sake ta ba amma yanzu gashi ana amfani ana tukaho da wayewa to amma kuma aure baya yin kirko menene dalili rayuwar aure abin da zan biya ita ibada ce dalili na farko da yawan ba mu dauki aure yanzu mai mana ibada ba mun dauki aure ya zama al'ada idan aure ibada ne kowa irin sa dai idan aka kai tsaka kan ne ma aure har lokacin da za a kai yaci dakin mijinta to zai kasance gaba ɗayan iri ɗaya ake kamar yadda nake sanar a cikin raka'a biyu karanta fatiha da sura haka yar uwa ta za ta karanta raka'a biyu ta karanta fatiha da sura inna in za ta raka'a ta alfajir ta gabatar da ita kafin ta yi salatu to amma sai aka dauki auren al'ada ne tun da yake al'ada ne kowa zai yi karfin ta ya ga cewa nasa ya fi na wani kuma ana ake samun matsala ba mu damu zaune da ƴaƴanmu ba karantar da su yadda ake rayuwar aure ba ba mu iya hakuri da mazajenmu ba a zamantakewa mu iyaye kada yara su ga irin hutu da muke da mazajenmu balle hayaniya dan mata su iyayensu da mahaifinsu da mahaifinsu suna hayaniya a cikin gida yadda za su cewa wa wannan shi ne aure yadda su ma da su gida dan mazajen su da hayaniya da mazajen duk mu yi hakuri da wannan ba saboda kada ƴaƴanmu su koyi rashin tarbiyya a gidajen mazajen mu mantawa muke ko kuma mu ma ta mu san kanmu ba inda mun san kanmu mun san gatar da Allah subhanahu wataala yayi mana Allah mana duk wani gata yayi mana shi tun daga kan haihuwar mu har zuwa gidajen mazaje har mu koma ga mahallinsu Allah ya mana gatar da babu wani addini da yawa yaya mata irin wannan gata to amma mu ba sani ba da yawan mun dauka cewa kawai rayuwar aure gida ne a je a meke kafa a hole a samu hutu kuma a sa akwai sabanin haka ai tun da kin ka kafar ki a gidan mai gidan to kuma aiki ne tukuru jajin cewa za ki domin kina neman aljanna ita kuma ba a samun da sauki domin kadarin Allah ce mai tsada wani kisa ga gidan miji koran nan gwagwarmaya ta fara na haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora min na yin wato biyayya ga dokokin da Allah ta'ala ya dora miki a kanki da kuma namiji to da yawa mun jahilci wannan sai mu ɗauka cewa gida ne na holewa ba ki da tunanin ki tashi akwai lokacin girki ba ki da tunanin akwai lokacin sharar gida ballantana wankin banɗaki ballantana adana mai gida duk wannan ba sa kai wata kila tunanin ki mahaifanki sun taya miki plus ma za a sa miki a cikin bango ga waya ta alfarma mai gida ya tanaje ta to kawai aikin ki in kin sauka daga network din kallo ki koma network din waya ba ki da lokacin mai gidan ki amma duk da haka yana da kyau mu gane cewa shi namiji shi mai gida farin farin suwa shi mai gida mijin da ka aura ke duk lokacin da kuke samartaka kamata ya ka gane ko shi waye mun kasa ganewa cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya bada doka ya bada oda bi ake sai a zauna lafiya Allah ta'ala yana cewa in kuɗi ku ta haka idan kuka yi biyayya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala sai ku rabauta to haka